Wallahi sai na gaya na za ka mai rama mu wallahi namijin duniya. Waye da ke ka? Waye da ke ka? Ya taba ka? Waye taba ka? wannan sholi ne a ce wajen wai dole ya bani na sha Ya baka solution ka sha? wallahi Ana gidan mutunci? Sai ka nuna musu. ita ce tana fara ɗan dare ba Waye da shi ba. zai taba ka a garin nan? Waye shi? kagan gida Wala ka tuno To me yama? Akan me zaka taba yi? ra a ganka to. ka ba abin da yake